man ka iya biya kai kuma kai gudu otoma man ka iya biya kai kuma kai gudu dan bende dan jarida ga sanar sun taru akwai masu tsada masu zuwa kasashen waje akwai kuma waɗanda iyakar su gidan Ali Zuma eh ga kuma sani papa nan sani papa mai gidan dan kandi uban gidan mahaukaci to Ali Zaki ko na uba Ali Zaki akwai ta gabu da jeki tace ma ayya automatic wayo hazuna Allah ni mulkin